labarina, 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 labarina. Tafaddal mashkuran, ku shigo mana. Kai. Sannan ku da zuwa ayala, zauna. Bismillahir rahmanir rahim. Kai, sannan ku. Ga su sun yi so. Masha Allah. Hello? Ya ake ciki Aaron? Bai kamata mutumin ne ya ƙara kwana a sel ba fa. Mai gida ya kammala komai tun daga sama, yanzu kira kawai za a yi. Okay. Sai kuma abu ɗaya kaɗai da ya rage mana. To yanzu me abin yi? Wani wani dalla. Ga mutumin Kibila. Hello, Hajara. Na'am, Bilal, ya ake ciki? Yau da ba zai fito. Amma sai mun gama da wanda yake zargin sa. Okay. Yanzu haka muna hotel. Mun biyo Sumayya. So muke mu ji me dan Audu zai bukata. Good. That's very good. Allah ya taimaki mai gida. Sannan kuma mu ga mai gida ya san me zai majuma. Ya janye batunsa kuma ya karanta maganan baki daya. Okay, sai an jima. I'll call you later. Ni aminin mahaifinki ne. Mahaifinki baya da tamkata duk duniyan nan. Saboda haka wannan abin ma da kika ga na dage na tsaya na yi ruwa na tsaki taimakon sa nake. Ni din nan ni na roƙe Jume da ya yi haƙuri ya bar wannan magana kada ya nemi diyya a kanta, saboda yanzu idan ya ce zai nemi diyya to fa diyyar rai miliyan 129 ce naira. Shi ne na ba shi haƙuri gashi nan. Tabbas haka shi ya roƙe ni da ƙyar na amince. Tabbas ɗan Audu kana son Rabi, gaskiya kana ƙaunarsa. To kin ji, saboda haka abin da nake so da ki, shawarar da nake badawa ko ba haka ba ne, wannan dai na san Amina ki ce ba ki ɓoye mata komai ko ba haka ba, ku kunkunga ki maza da yadda za ki haɗo kuɗi ki kawo sai mu je a kai wa alƙali ga na gashi ya gaya masa ya yafe, in ya so sai shi alƙalin ya juya shari'ar don a sake shi. Haba ba ɗan Audu, miliyan 20 ai yayi yawa, ai mana rage mana. Yarinya diyar rai fa ake magana fa. Miliyan 20 din ce zaki ce wai ta yi yawa? Magana fa ake yi fa ta fyaɗe da kisan kai. Da Allah bar maganan nan bashi, miliyan 20 ko? Kun ga
ku ba mu awa ɗaya yanzu nan za mu je mu dama kama shi. Na san wannan kawakki ce baki da abin da kike boye mata. To ke idan naira miliyan 20 ta yi miki yawa mu yatta mu ai ba fakiriya ba ce. Ko ba haka ba wai ba zani ma Allah tuba tana iya dan doro min yan miliyan 5 akai a matsayin nima nawa ihsani saboda wannan miliyan 20 din ga me su shi za a ba. Mu je mu dawo muna zuwa. Yawwa ai sauri do Allah. Bilal. Here they are. Okay, let's follow them. Wait. Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi. Okay. Babu zamani soyayya. Okay, follow them. Let's follow them. Sha'anin sauna da bakar wala babin bashi. Hajara, ina so ki gaya min menene nufinki akan mu. Tabbas ina da manufa akan ku umma. Eh, amma manufa ne na alkhairi. Wani alkhairi Hajara? Babu zancen alkhairi a cikin wannan manufar taki. Kina fita kina amsa waya ba a gaban mu ba? Ina so ki gaya min wai shin dan Allah me kike sakawa? Umma, ban shigo gidan nan don in cutar da kowa ba. Na shigo ne da ƙarya kike yi. Hajara. Kin shigo mana gidan nan ne a matsayin masoyiyar Sumayya. Ki zo yau, ki zo gobe har kika samu dama kika shiga jikinmu. Ni dama na dade ina zargin cewa lalle akwai walaki gora a miya. Haka nan kika faɗo mana gida. Wai ke a matsayin masoyiyar Sumayya. To masoyanta nawa ne a waje? Umma, wallahi kar ki ji dar a ranki a kaina. Ki jira ki ga abin da zai faru nan ba da jimawa ba. Menene zai faru? Gaya min shi ina son in sani. Baba Rabe zai fito nan ba da jimawa ba. Waye zai fito da shi? Wani bawan Allah ne. Yanzu haka ana kokarin fito da shi. Shi wanda ya shirya tuggun da yasa aka kama shi, shi ma insha Allah zai shiga hannun hukuma. Ina son sanin waye wannan mutum. Umma, kar ki damu da sanin waye wannan mutumin. Kawai ki shirin tarban Baba Rabi. Biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Mafi mishkila. Kuɗi fa sun cika. Har da la'ada ta naira miliyan 3. Ko? Yarinya Allah muke albarka Sumayya. Amma don Allah don annabi ka cika alƙawari da Allah riƙe amana. Haba Sumayya. Wannan abin fa yi wa kai ne. Ai na gaya miki da ni da Rabe tamfalwa da ƙani haka muke ko da wanda lokaci. Waye? Room service ne. Ba ma bukatar komai ai ba abin da muke da bukata. To police ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. You are under arrest for blackmail. Ke kika kira su ko? To wallahi tallahi kin jawo kanki. Dan wallahi sai an rataye Rabe. Allah wallahi kin ji na gaya miki. Sai kuma wallahi sai duniya ta ji abin da yi. Ni fa ba ruwana. Allah. Wallahi ba ni na kira su ba, wallahi tallahi ban san waye kira su ba. Kun ga don Allah dan annabi ku yi haƙuri, wannan dai ba mai laifi bane, dan Allah ku yi haƙuri ku bane da shi kawai ku tafi ku kyale mu. Ki haƙuri Hajiya. Ba za mu iya dakatar da wannan aikin ba. International assignment. Amma ki sani cewa ko sisin ki ba zai ciwon kai ba. Kaga ni kama bari ba na son kuɗin amma ka bani da su dan Allah ku tafi. Sajan.
sami anko. Ya dillali zai ce yafe mai kaya yafe kai kuma dillali ka ce kai baka abin nan ba saboda Allah da nan ba. Ofisa ba a gama zancen nan ba ofisa. Ko yes sir. Zo ka sa ɗayan anko. Ofisa wannan da shi muka zo ban da shi mu ne za mu tafi da shi. Okay. To yaya za a bambanta ni ma a tafi da ni din mana. Corporal. Yes sir. Come and carry the money. Yes sir. Kai. Officer. Kai, to ina kuma za ku da kudin? Bari mu kudi zo kai. Kai. Amma to wai ina ku kai Juma ne wai? Ina ruwanka? Yanzu Juma baya tare da kai. To ni fa mutumin nan fa da Allah shige mu je. Officer ni fa mutumin da ya kisan kai fa yi fa da fade. Ni fa taimako kawai nake yi fa. Dan Allah ka wuce mu je. In mun je can za ka yi duk wannan bayanin naka. Ka adana bayananka. Amma wallahi tallahi ya kamata gudu ko abin nan. Ni wallahi ban ce abin nan. Taimakawa abin nan. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Mu je mota. Dan Allah dan ku rufa min asiri ku banna koma Lagos. Baba Juma, kai hakuri za ka koma Lagos kuma za ku koma da abin da ka zo nema. Sumayya, kai hakuri ku je gida. An jima insha Allah babura ba zai dawo. Me yasa ka kira sunan mahaifina da baba? Ni talakanki ne. Amma ku hakuri ku ci gida. Insha Allah zai dawo gida kuma babu wanda zai san abin da ya faru. Mu je mota. To mu je to. Shiga. Baba, taimakon ka zami. Wannan mutumin da muka raba ka da shi azzalimi ne. Ba lallai ka koma Lagos da ko 10,000 ba. Wani da gaske baba. Dan gaskiya ne saboda dan Audu zai iya maka sharri a kama ka. Anan kuma kaga ba za ka ganin wani iyalinka ba. Kuma ya gudu da kuɗin. Tabbas. Ne ku ban san ku ba. Me kuke so ne muku? A'a. Kai dai zaka faɗi me kake so a yi ma. Saboda umarnin da aka ba mu kenan. Me kake so a yi ma? Faɗi me kake so a yi ma a rayuwarka. Kamar me? Ban fahimta ba. Misali, yanzu kana da gidan kanka? Ba ni da gida ko fili ba ni da shi. Haya nake yi kuma a shekara ma da kyar nake samu na biya kuɗin ɗaki daya. To ka gani? Yanzu ka faɗi inda kake so a faɗin ƙasar nan. Wani irin gida kake so? A ina kake so? Ka faɗi mota da kake so ka hau. Wace irin mota ce kuma? Sannan kuma za a ƙara maka da naira miliyan 50. Duk akan menene haka? Don ka samu sauƙin kadarar da ta faru da kai da har ka ta rasa ranta. Kawai? A'a. Ba kawai ba. Muna so ka wanke Rabe daga laifin da yake kansa. Na wanke Rabe? Ta yaya? Za mu je da kai police station. Za ka faɗa musu cewa ƙazafi kuka yi masa. Sannan kai ma ba yinka ba ne. Ɗan Audu ne ya saka komai kai ma ya ja ka a ciki. Kuma yanzu ka zo ne ka fallasa gaskiya domin ka wanke Rabe. In kai wannan ka ci duk abubuwan nan da aka lissafa maka. Idan ka haka za a saki Rabe. Kuma ba za a kama ka ba. A ƙarshe tare za a yi maka. Kuma taron ma za a biya maka. To, da gaske dai Hafsi ta mutu. Kuma Rabe ne sanadiyar mutuwar Hafsiyata. A'a, ba ka tabbacin haka. Kai dai dan Audu ya gaya maka kuma ka yarda. To, idan aka je kotu aka ce kawo shaida, kana da wannan shaidan? Kaga, kai dai kawai kai abin da aka ce maka. Daga nan ka je ka ci duniyarka da tsinki. Da gaske
za ku bani gida kuma ku ban mota kuma ku ban miliyan na kuka ce? Baba, kuɗinka miliyan 50 kuma yanzu nan ma za mu je a bawa kuɗinka. To Allah taimaka, Allah taimaka. Sumayya, amma kin gane ɗayan mutumin nan kuwa? Wanne daga ciki kenan? Wannan mai zubin inyamuran mana. Shi ne fa mutumin da muka haɗu da shi a shopping complex wanda muka zaci shi ya biya mana kuɗin kayan da muka siya. Na gane shi. Rukayya shi ne. Bisi mu je. Mu bisi ina. Ai sun riga sun mana nisa ko mun bisu ba za mu gansu ba. To amma Rukayya wai su waye wa'innan mutanen ne? Waye su? Waye sani ko waye shi? A ranka ya daɗe sa, I think lokaci yayi da ya kamata ka bayyana kanka. Yes, lokacin ɓoye-ɓoye ai ya wuce. Kada ki damu Hajara, a yanzu haka ina shirye-shiryen tafiya airport domin dawowa Najeriya. Insha Allah za ku ganni ba da jimawa ba. Sannu da kokari. Na gode. Okay, sir. Thank you very much, sir. Na gode. Allah ya ja samanin raba gardama. Waye da bakar tama? Balwayan! Balwayan! Dama an ce munafikinka na gindinka. Waye da bakar tama? Waye? Bai gaya mun ba? Arji raba gardama. Waye raba gardama? Duk inda ya shiga tun da zai ga number wayarsa ga kuma waya ki a hannuna dole zai fito ko waye shi wallahi. Munafuka, algunguma, kina nan shiru ko kallon ki ba ai ashe ke ce munafukar da ke hada mu rigima da matata wadda nake so a duniyar nan. Ashe ke ce munafukar da kike hada mu rikici da kowa a cikin gidan nan. Dama Bahaushe ya ce munafikinka na gindinka. Wallahi ko ki gaya mun kowaye ko kuma wallahi zan dauki mataki da ke mummuna a cikin gidan nan. Wanda ke cikin gidan nan ma bai sai ya karɓe ki ba wallahi. Waye da bakar dama? Ki gaya mun waye da bakar dama? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Kusan waɗanda za ku rika jawowa a cikin gida su rika zuwa wajen ku suna zama da ku. Wallahi sai na yi maganin ki. Sai na yi maganin ki sai ma na ji asali daga ma ina kika fito har kika samu kika shigo gidan nan. Waye da bakar dama? Sai kin nemo min inda yake sannan kuma sai kin gaya min ina zan je in same shi. Aina yake! Ki zan yi aure yanzu. Ban kyauta matana ba kuma ke ma ban kyauta miki. To ko me dalili? Saboda kin san wannan keke na fifin ba nawa bane. Balas nake yi. Muna balas naira 1,500. A halin yanzu an ƙara mana ya koma naira 2,000. Kin ga in har na ce miki zan yi aure. Ban kyauta wa matana ba kuma ke ma ban kyauta miki ba. To ko me dalili? To ai Hafsa ba wannan ba ma. Yanzu haka halin da ake ciki mai keke na fifin nan zai sai da keke na fifin shi saboda ya ce zai yi noma da kuɗi. Ni dai kawai ya sani ka amince da bukata ta ko shi ne dole. In dai wannan ne ya sarba damuwa, ni zan saya maka a daidaita. Ka ci gaba da amfani da shi. Kana balas naira 1,000, amma dai zan bar ka kai shawara. Shikenan, babu damuwa Hafsa. Zan yi tunani akan batun naki. Na gode Allah ya tsare. A gaida gida. Ce guda ɗaya zafi na a rayuwa baki shi
soyayyar ki cikin raina na sallama miki kan Allah sarki Hanif, yanzu haka babanka a wannan rana yana can yana nema mana abin da za mu ci saboda ya rufa mana asiri. Ubangiji Allah ya azurta shi, Allah ya azurta shi da halal, ya nisanta shi da haram, Allah ya tsare shi daga sharrin karfe, Allah ya dama da shi lafiya. Hanif, baka ce amin ba. Gaskiya labarin ka abun dubawa ne, Yasir. Dakata Umar, kar ka ɗaure mishi gindi, domin a gaskiya in yi wa matar shi rahama haka kamar bai kyauta mata ba. Adamu, in ka lura a salon da ta zo min dalilin ta fa ya fi nawa ƙarfi. Dakata Adamu, ka san fa a rayuwar nan komai muƙaddari ne. Duk abin da Allah ya kaddara zai faru da bawansa ko ana muzuru ana shafu sai ya faru. Kai dai mu taya su da addu'a Allah ya albarkaci abu. Na sallama miki kan kauna na so ki nuna min kauna ba da wasa nake ba. Zuma ta sanki tuntuni na kurba. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. San da zuwa. Baba Hanif lafiya kuwa? Me yake faruwa? Ba abin da yake faruwa. Ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba. Kar ka ɓoye min komai. Ni ce miki babu komai. Na yadda da kai, amma zuciyata bata gamsu da hakan ba. In har za ka ci gaba da ɓoye min, to lallai ni ma wannan damuwan za ta shafe ni. Ki yadda da ni babu komai. Allah ya kyauta. Amin. Zuma ta sanki tuntuni na kurba. Garu in jikina ya karba. Har zuciyata ta harba. Ke ce abincin ruhina ba da wasa ne. Wannan Yasir ya naga jikinka a sanyi ko dai ban dace ba ne? Hafsa wallahi abubuwa ne suka yi yawa. Amma na yi nazari akan batunki. Babu damuwa, Allah Ubangiji ya shige mana gaba kuma ya tabbatar mana da alkhairi. A gaskiya na gode wa Allah da ya sa ka aminta da soyayyata. Ban yi tunanin tun da mijina ya rasu zan samu wanda zai sa ni cikin farin ciki ba. Sai gashi kuma Allah ya turo min ka. Allah sarki Hafsa, na tausaya miki sorry fa. Allah ya ji kanshi kuma Allah ya gafarta mishi. Amin ya Allah. Na gode. Shikenan ni ma na gode. Bari na je. Ki gaida gida. Ba su zai sha Allah. Kai Baba Hanif, gaskiya kana da abun al'ajabi. Jiya na ganka a cikin yanayi na damuwa. Yau kuma na ganka kana cikin farin ciki. Maman Hanif kenan. Wani abun farin ciki ne ya same ni. Na ga kina aiki ne, shi yasa ban faɗa miki ba. To Baban Hanif na bar aikin, faɗa min na ji. Wani mai gidansu abokina ne Musa. Suna zuwa kasuwanci Lagos su je su saro kaya su kawo Gombe. In sun kawo Gombe kuma ana rabarwa wasu su kuma su kai kasuwan ƙauye suna saidawa. In sun tafi suna yin sati
kafin su dawo. Kadai sun dauke ka aiki ne. Sun dauke ni amma matsalan guda ɗaya ne. Kasuwancin sai kana da jari ni kuma kin gaba ni da shi. Akalla kudin zai kai kamar nawa? Gaskiya kudin akalla ana son naira 100,000 ko kuma naira 100,000. In har ka yarda gobe zan je gida zan sai da dabbobi na. In ma kudin bai kai ba zan zo na sai da keken dinki na. Sakamakon kasuwancin nakan shine ribar mu. In Allah ya yarda. To shikenan babu damuwa. Allah ya sa na gode matana. Amin summa amin. Haba mijina in ban maka ba zan yi wa. Shikenan to na gode. Allah ya taimaka. Allah kuma ya bar mu tare. Allah Ubangiji, Allah ina roƙonka Allah ya sa kuɗin nan su zo akan lokaci in samu in biya haya in biya sadaki dai hankali na ya kwanta amma gaba ɗaya wallahi ba hankali na ya tashi ke har na ɗarin rami ga wannan gabo dillalin duniyan ma ya tashi ya zo ya ɓata min lokaci ina ta jiran shi ce Allah su ma gashi sai yana zuwa hawa wallahi canza dillali zai. Assalamu alaikum. Ayyuka alaikum salam. Da Allah ya saka ya haƙuri fa. A ba gambo. Ka zo ka ji madani fi sabilillahi kuma ka kwatanta min waje ina ta jiran ka. Wallahi wani dan uzuri ne ya rike ni. Na ga kaman ka san gidan ma na ganka kusa da wani. Oh, a nan layin gidan yake? A nan ne ma. Allah sarki. To mu kare samu da gidan. Dan wallahi ka gane ke wallahi na ka wallahi. Ai wallahi gambo. Wallahi na so na canja billahi. Akwai kai haƙuri abubuwan ka zo ka bata min lokaci ina so zan tafi aiki jan yi kafka ta. Yasir ya kaga gida ya ma ne inda ma ba mu ji a ko sa waje na. A gambo da jari gaskiya gidan nan ya min. To shikenan. Ba na. Lallai Malam Umar, kun koya kwana biyu shiru ba a game ki sai da dalili. Sai hankali. Kin san abubuwan nan sai hankali. Kin san fa jiya ni ne jagoranci zuwa wajen abban ki fa. Au haba, ya suka yi? Ya ga miki da suka yi ba? A'a tukuna ba mu yi magana da shi ba. Ai sunan ki ya canzu daga yau sunan ki amarya. Domin sati mai zuwa za mu sha biki. Kai Malam Umar. Wannan magana haka yake. To Allah tabbatar mana alkhairi. Bari wuce ki sanar da gaisuwa. Suma ta sanki tuntun na kurba. Taru inji ki. Bari mu tafi da yaron nan mu kai wankin mashin. Shi ne ya gudu Allah ya sani. Daga nan ma zan nemi wanda zai dinga aiki da nafef ɗin. Kai din fatu. Yawwa sorry na manta ban gaya miki ba. Musa ya kira ni ya ce min nan da sati mai zuwa za mu fara zuwa nan kasuwancin da muka yi magana da ke. A gaskiya na yi murna sosai Allah ba da sa'a. Amin. Yawwa mama Hanif ɗauko min kayan nan na kai gugan su. Haba ba ka son samu lada ne? Gani ne. Gani ne aike kika wanke. Bai kamata kuma a ce kin goge ba ina so ki huta ne kin ga sai na kai musu. Kai dai kawai baka so na samu lada. To shikenan ki cike ladan bari na bar shi. Shikenan. Bari mu je. Da kuma shiga na jiki na ya karba har zuciyata ta harba ke ce abincin ruhina ba da wasa nake ba. Ni Yax duk hidimar bikin nan da muke na manta ban tambaye ka ba. Ka gaya wa maman Hanif ne ko kuma zaka mata irin halin ku na maza? Kamar ya? Mun mazan muna da wani kalan hali ne na daban? Na ga bikin nan da sauran lokaci. Haba Yax, kwana 3 ne fa ya rage. Ni da nake gani ma kamar kwana 2.
To shikenan ki kwantar da hankalinki. In har Allah da in har na koma zan sanar da ita. Shikenan? Allah ya yarda. Amin na Kwamini na durkusa bisa gwiwa na sanya idanuwanki a nawa sai da sukar da ki gyabtawa idan na je ina san ki to ki san ba da wasa nake ba. Da so da kauna tsakaninmu babu sana nisan dare da kwana hotonki ne a raina kukanki ba ni kauna na toshe kunnuwa na. Baban Hanif, ji ke kamar jin da ko zakata. Kar ki damu amarya, ai duk inda nake ina tare da ki. Haka zalika ni ma ina tare da kai duk sai wuya. Shikenan maman Hanif, ki kula min da kanki. Dan Allah ki dinga kula min da Hanif. Ya dinga zuwa makaranta akan lokaci. Ba na so ya dinga fashi. In Allah ya so yarda. Kar ka damu. Allah ubangiji ya kai ku lafiya da ku lafiya. Amin amin. Dan Allah ka dinga cin abinci. Kar ka dinga barin kanka da yunwa. Ba damu. Shikenan. Hanif, bye bye. Ba ka ce ba ba. Shikenan to bye. Ba ka ce ba da Amini na durkusa bisa gwiwa na sanya idanuwanki a nawa sai da sukar da ki gyabtawa idan. Gaskiya Adamu ka fiye zuciya. Ya za a ce a yi hidiman auren nan har a gama baka leƙa ba. Haba Umar, ga gaskiya kana kinta? Yanzu in kango ka aka haka zaka ji daɗi? Mutumin da zai je aure ko matarsa bai gayawa? Ya kamata ka finta idan muka hana shi ƙarin auren nan ba mu san halin da zai faɗa ba. Kai Umar, ya kake goya masa baya ne? Ko addinance ma bai kyauta mata ba. To kai ma ka ce addini, ai addinin ne ba shi daman ya ƙara auren. Amma ba irin wannan ƙarin ba malam. Ka diba matarsa Salaha ko ni na samu irin ta wallahi ba zan ƙara aure. Na ga ra'ayin kuɗi ne malam kaga tafiya ta. Allah shirye ku. Allah sa ka gane mutane ba sa son gaskiya. Allah sa ku gane. Haba amarya, ki ci abincinki mana na ga he zura min ido kike lafiya? Wallahi kawai baby zuciya na ne take ta saka min lokacin da za a ce kai sati guda ba ma tare. Amarya kenan. To ai sati guda kaman kwana ɗaya ne. Kuma in Allah da na ɗauka miki alƙawari. Duk inda na je ni zan dawo gare ki. Amma dai baby za ka zauna da ni tsawon sati ba inda za ka je ko da gun aiki. Kar ki damu amarya. Ina haka kike so ai. To hakan za a yi. Shi kenan mu ci abinci kare ya sani. Oke to. Ci girkin amarya. Wallahi girkin nan ya daɗi amarya. Ai ko don wannan girkin ma in na tafi dole in sake dawowa. Na gode. Shikenan. Rufa mini na durkusa bisa gwiwa na sanya idanuwanki a nawa sai da sukar da ki gyabta. Malam Buba lai, salamu alaikum. Malam Amir. Malam Buba. Malam Amir ya gida. Kai Buba lai, ya na ganka cikin hanzari ina zuwa haka. Ka bari kawai Malam Amir. Wannan yarinyar da ɗauki sadaki naira 10,000 na kai mata amma ɗabar duniya da buri amma wai ya mata kaɗan. Naira 10,000? Aba aboki na Buba lai. Naira 10,000 yayi kaɗan mana. Ina ma laifi a ce naira 50,000. Malam Amir, kana da hankali ko 50,000? Gaskiya ne mana. Mu bar maganar nan na kama kana so raina ɓaci ne barin ta. A to ya hakuri aboki na Buba lai, ya hakuri. Yanzu ka san me zai faru? Sai ka faɗa. Tunda ka ce ka hakura, to mu je. Mu je ina? Ai ni kan ka bar ni. Tabbas ni da kake gani na sai na aure Delu.
babu wanda ya shiga tsakana da Delu. Ya hakuri Bubalayi, in Allah yadda zaka aure ta. Yawwa, yanzu na ji magana hana ji ka burge ni. Amma ka zo kana wannan. To yanzu ka san me nake so da kai? Sai ka faɗa. Dama akwai injiniya Sadiq. Jiya ya aurar da kanwarsa. Da haka shine nake so mu je mu masa gaisuwa. Ah to ba damuwa wannan inda maganar aure ne. Wannan Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Allah mai. Abokina injiniya. Barka da. Ya gajiya? Lafiya kalau. Masha Allah. Alhamdulillah. Barka. Abi da Bubalai. Allah Amir waye wannan ban gane shi ba. Ba abokina injiniya Sadiqin ne baka gane ba malam Bubalai? Ai ka san gaba ɗaya kai na haɗau zafi ne. Aba malam Bubalai. Kai ne tunanin aure dai kawai ya dame ni. Kai Bubalai kenan. Yanzu kana nufin ka manta ni kenan. Wallahi ranka ya daɗe abubuwan ne sai a hankali. Ba laifin ka bane. Ka san da shi ne ba zama nake ba. Kware da ya fata ci gaba. Yau ina nan wannan nan. Damu ina neman ka. Tukuna ba wannan ba. Bubalai ba ni akawun nan banka. Wala Amir me ne akawun nan ba kuma? Haba abokina Bubalai. Akawun nan ne baka sani ba ma'ajiyan kuɗi ake tambayan ka. To Mala Amir ni ka ai daga ciki na sai aljihuna kuma. Yan gurin aje kuɗi na ni ka ai wa. Mala Amir injiniya. Amma abin da mamaki ba. Yanzu a ce kaman Bubalai yana gari. Yanzu ai an ci gaba ko ina birni da ƙauye ai ana bude account. Wannan gaskiya. To ya kamata ka gaggauta zuwa ka je ka bude account kai ma. Gaskiya ne ranka dade. Tukuna ma ba wannan ba tunda baka da account ba damuwa. Bari a baka wani abu kai ma. Kai wannan. Bismillah ga ma gashi. Ka aba abokina Bubalai. Aba abokina Bubalai. Wannan dai kudin ka ne dai an baka aka yi. Ai kudi tsireci ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Bala Amir? Abokina Bubalai. Auren Delu ya zama dole. Ko? Ƙwarai da gaske. Aure ya zama dole. Gaskiya ne. Bubalai. Dakata. Bala Amir. Yalla wai. Wai aure zai yi? Wallahi aure zai yi yana tare da wata budurwarsa ne tsawon shekara 10 kenan suke tare. A to tunda aure zai yi bara ƙara masa. Gaskiya ne. Ga wannan. Alhamdulillah auren Delu ya zama dole. Abokina to kan dani mana. Dani mana. Ka injiniya. Ranka da. Na manta ban maka murnan aure ba. Wallahi sai yanzu Allah ya kaddara maka. Ina godiya Malam Amir. Dalilin tasowar mu kenan. Ina gode. To Allah ba su zaman lafiya. A sa su addu'a. Allah ya addu'a. Godiya nake to mu shiga daga zaman lafiya ko? Yawa. To shi za mu shiga? To yayi ba mu. Na suki nuna min kauna ba da wasa nake ba. Allah maɗaukakin sarki ina roƙonka da sunayen kyawawa ka sa albarka a cikin kasuwancin da mijina zai fara. Allah ka ɗaukaka ƙadarin shi ka kare gaban shi da bayan shi. Allah ka azurta shi da halak ka nisanta shi da haram. Alfarma annabi da alkur'ani. Kan ki ba ni kauna na toshe kunnuwa na. Nuna min kauna ba da wasa nake ba. Hawa amarya ki haƙuri mana ki bani jakan nan na samu na tafi sati guda ne fa kuma na ɗauka miki alƙawari in Allah da na je sai na dinga iranki. To amma ka mun alƙawarin kullum zaka na zuwa duba da rana. Zan miki amma sai kin saki fuskanki. Shi ke na tun da ka amince ga jakanka. Allah ya tsare a gaishe min da mama Hanif. Amin za ta ji. Kan ki ba ni kauna na toshe kunnuwa na. Na so ki nuna min kauna ba da wasa nake ba. Gaskiya dole ya abin da zan hana shi zuwa ɗaya gidansa amma mu babu sana ni
san dare da kwana hotonki ne a raina. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hotonki ne a raina, kanki ba ni kauna na toshe kunnuwa na so ki nuna min kauna ba da wasa nake ba. Lawan Danja on the beat. 3 Point Productions bring forth a romantic and heart-wrenching drama titled Salima. Ji nake zan iya tinkaran mahaukaciyar damusa. To yanzu Isa na zo gurin ki ko da wani kyankyaso ne ko shin naka zan iya take shi. A lokacin da take cikin danyen jego in tatso miki nonon ta in kawo miki. Har hakan zai burge ki kuma ya gamsar da ke irin son da nake miki. Love story of a beautiful and magnificent young lady, Salima. Kai, me zan gani? Waye kai adawa? Za ka shigo gonan Bauchi. A shirye nake in tinkari dukkan wani kasada, in dai akan ki ne. She was late, but now she resurfaces. She was civic, but now in a local status. She's deaf, but she speaks. How does it happen? Find out in Salima. Wonders shall never end as identical resemblance and speak for itself. Salima. Ke, wannan wani kana rashin hankali ne kina tafiya a kan ba ta ganin mota ne a gaban ki sai kuke tafiya a mota. Kuke kin shashi an za ki kina tafiya a mota ne a kan. Wani ne kuke zai ba ruwan shi. Mustafa, zo mutum. Allah ya yi wa Salima rasuwa. Salima. Dramatic blockbuster of the year. Starring Adamu Sayyidi, Fidausi Yusuf, Safiyanu Zuma, Musa Dagi, and others. A film produced by the youngest producer, Isiaku Justice, and directed by the vibrant director, Hassan Kodon. Don't afford to miss it as it comes your way. Coming soon. Tafaddal mashkuran. Ku shigo mana. Kai. Sannan ku da zuwa ayana. Zauna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai, sannan ku. Ga su sun yi so. Masha Allah. Hello? Ya ake ciki Aaron? Bai kamata mutumin ne ya ƙara kwana a sal ba fa. Mai gida ya kammala komai tun daga sama, yanzu kira kawai za a yi. Okay. Sai kuma abu ɗaya kaɗai da ya rage mana. To yanzu me abin yi? Wani wani da Allah. Ga mutumin Kibila. Hello, Hajara. Na'am Bilal, ya ake ciki? Yau da ba zai fito. Amma sai mun gama da wanda yake zargin sa. Okay. Yanzu haka muna hotel. Mun biyo Sumayya. So muke mu ji me dan Audu zai bukata. Good. That's very good. Allah ya taimaki mai gida. Sannan kuma mu ga mai gida ya san me zai ma Juma. Ya janye batunsa kuma ya karanta maganan baki daya. Okay, sai an jima. I'll call you later. Ni aminin mahaifinki ne. Mahaifinki baya da tamkata duk duniyan nan. Saboda haka wannan abin ma da kika ga na dage na tsaya na yi ruwa na tsaki taimakon sa nake. Ni din nan ni na roƙe Jume da ya yi haƙuri ya bar wannan magana kada ya nemi diyya a kanta, saboda yanzu idan ya ce zai nemi diyya to fa diyyar rai miliyan 129 ce naira. Shi ne na ba shi haƙuri gashi nan. Tabbas haka shi ya roƙe ni da ƙyar na amince. Tabbas ɗan Audu kana son Rabi, gaskiya kana ƙaunarsa.
to kin ji, saboda haka abin da nake so da ki, shawarar da nake badawa, ko ba haka ba ne? Wannan dai na san Amina yake ce ba ki ɓoye mata komai, ko ba haka ba? Ku kunkunga ki maza duk yadda za ki haɗo kuɗi ki kawo, sai mu je a kai wa alƙali ga na gashi ya gaya masa ya yafe, in ya so sai shi alƙalin ya juya shari'ar don a sake shi. Haba ba ɗan Audu, biliyan 20 ai yayi yawa, ai mana rage mana. Yarinya diyar fa ake magana ba. Miliyan 20 din ce zaki ce wai ta yi yawa? Magana fa ake yi fa ta fyaɗe da kisan kai. Da Allah bar maganan nan bashi, miliyan 20 ko? Kun ga, ku ba mu awa ɗaya. Yanzu nan za mu je mu dama kama shi. Na san wannan kawarki ce baki da abin da kike boye mata. To ke idan naira miliyan 20 ta yi miki yawa, mu ita mu ai ba fakiriya ba ce. Ko ba haka ba? Wai ba zani ma Allah tuba, tana iya dan doro min yan miliyan 5 akai a matsayin nima nawa ihsani, saboda wannan miliyan 20 din ga me su shi za a ba. Mu je mu dawo. Muna zuwa. Yawwa. Ai sauri do Allah. Bilal. Here they are. Okay, let's follow them. Wait. Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi. Okay. Babu zamani soyayya. Okay, follow them. Let's follow them. Sha'anin sauna da bakar wala babin bashi. Hajara, ina so ki gaya min menene nufinki akan mu. Tabbas ina da manufa akan ku umma. Amma manufa ne na alkhairi. Wani alkhairi Hajara? Babu zancen alkhairi a cikin wannan manufar taki. Kina fita kina amsa waya ba a gaban mu ba? Ina so ki gaya min wai shin dan Allah me kike sakawa? Umma, ban shigo gidan nan don in cutar da kowa ba. Na shigo ne da ƙarya kike yi. Hajara. Kin shigo mana gidan nan ne a matsayin masoyiyar Sumayya. Ki zo yau, ki zo gobe har kika samu dama kika shiga jikinmu. Ni dama na dade ina zargin cewa lalle akwai walaki gora a miya. Haka nan kika faɗo mana gida. Wai ke a matsayin masoyiyar Sumayya. To masoyanta nawa ne a waje? Umma, wallahi kar ki ji dar a ranki a kaina. Ki jira ki ga abin da zai faru nan ba da jimawa ba. Menene zai faru? Gaya min shi ina son in sani. Baba Rabe zai fito nan ba da jimawa ba. Waye zai fito da shi? Wani bawan Allah ne. Yanzu haka ana kokarin fito da shi. Shi wanda ya shirya tuggun da yasa aka kama shi, shi ma insha Allah zai shiga hannun hukuma. Ina son sanin waye wannan mutum. Umma, kar ki damu da sanin waye wannan mutumin. Kawai ki shirin tarban Baba Rabi. Biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Mafi mishkila. Kuɗi fa sun cika. Har da la'ada ta naira miliyan 3. Ko? Yarinya Allah muke albarka Sumayya. Amma don Allah don annabi ka cika alƙawari da Allah riƙe amana. Haba Sumayya. Wannan abin fa yi wa kai ne. Ai na gaya miki da ni da Rabe tamfalwa da ƙani haka muke ko da wanda lokaci. Waye? Room service ne. Ba ma bukatar komai ai ba abin da muke da bukata. To police ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. You are under arrest for blackmail. Ke kika kira su ko? To wallahi tallahi kin jawo kanki. Dan wallahi sai an rataye rabe. Allah wallahi kin ji na gaya miki. Sai kuma wallahi sai duniya ta ji abin da yi. Ni fa ba ruwana. Allah. Wallahi ba ni na kira su ba, wallahi tallahi ban san waye kira su ba. Kun ga don Allah dan annabi ku yi haƙuri, wannan dai ba mai laifi bane, dan Allah ku yi haƙuri ku bane da shi kawai ku tafi ku kyale mu. Ki haƙuri Hajiya. Ba za mu iya dakatar da wannan aikin ba. International assignment. Amma ki sani cewa ko sisin ki ba zai ciwon kai ba. Kaga ni kama bari ba na son kuɗin amma ka bani da su dan Allah ku tafi. Sajan. Sami anko. Ya dillali zai ce yafe mai kaya yafe kai kuma dillali ka ce kai baka abin nan ba saboda Allah da nan ba. Officer ba a gama zancen nan ba officer. Corporal. Yes sir. Zo ka sa ɗayan anko. Officer wannan da shi muka zo ban da shi mu ne za mu tafi da shi. Okay. To yaya za a bambanta ni ma a tafi da ni din mana. Corporal. Yes sir. Come and carry the money. Yes sir. Kai. Officer. Kai, to ina kuma za ku da kudin? Bari mu kudi zo kai. Kai. Amma to wai ina ku kai Juma ne wai? Ina ruwanka? Yanzu Juma baya tare da kai. To ni fa mutumin nan fa ni Allah shige mu je. Officer ni fa mutumin da ya kisan kai fa yi fa da fade. Ni fa taimako kawai nake yi fa. Dan Allah ka wuce mu je. In mun je can za ka yi duk wannan bayanin naka. Ka adana bayananka. Amma wallahi tallahi ya kamata gudu abin nan. Ni wallahi ban ce abin nan. Taimakawa abin nan. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Mu je mota. Dan Allah dan ku rufa min asiri ku banna koma Lagos. Baba Juma, kai hakuri za ku koma Lagos kuma za ku koma da abin da ka zo nema. Sumayya, kai hakuri ku je gida. An jima insha Allah babura ba zai dawo. Me yasa ka kira sunan mahaifina da baba? Ni talakanki ne. Amma ku hakuri ku ci gida. Insha Allah zai dawo gida kuma babu wanda zai san abin da ya faru. Mu je mota. To mu je to. Shiga. Baba, taimakon ka zami. Wannan mutumin da muka raba ka da shi azzalimi ne. Ba lallai ka koma Lagos da ko 10,000 ba. Wani da gaske baba. Don gaskiya ne saboda dan Audu zai iya maka sharri a kama ka a nan kuma kaga ba za ka ganin wani iyalinka ba kuma ya gudu da kuɗin. Tabbas. Wane ne ku ban san ku ba. Me kuke so ne muku? A'a kai dai za ka faɗi me kake so a yi ma saboda umarnin da aka ba mu kenan. Me kake so a yi ma faɗi me kake so a yi ma a rayuwarka. Kamar me ban fahimta ba. Misali yanzu kana da gidan kanka? Ba ni da gida ko fili ba ni da shi. Haya nake yi kuma a shekara ma da kyar nake samu na biya kuɗin ɗaki daya. To ka gani yanzu ka faɗi inda kake so a faɗin ƙasar nan. Wani irin gida kake so a ina kake so ka faɗi mota da kake so ka hau wace irin mota ce kuma sannan kuma za a ƙara maka da naira miliyan 50. Duk akan menene haka? Don ka samu sauƙin kaddarar da ta faru da kai da har ka ta rasa ranta. Kawai? A'a. Ba kawai ba. Muna so ka wanke Rabe daga laifin da yake kansa. Na wanke Rabe ta yaya? Za mu je da kai police station.
za ka faɗa musu cewa ƙazafi kuka yi masa sannan kai ma bayinka ba ne. ɗan Audu ne ya saka komai kai ma ya ja ka a ciki kuma yanzu ka zo ne ka fallasa gaskiya domin ka wanke Rabe. In kai wannan ka ci duk abubuwan nan da aka lissafa maka. Idan kai haka za a saki Rabe kuma ba za a kama ka ba. A ƙarshe tare za a yi maka kuma taron ma za a biya maka. To, da gaske dai Hafsi ta mutu kuma Rabe ne sanadiyar mutuwar Hafsiyata. A'a, ba ka tabbacin haka. Kai dai dan Audu ya gaya maka kuma ka yarda. To, idan aka je kotu aka ce kawo shaida, kana da wannan shaidan? Kaga, kai dai kawai kai abin da aka ce maka. Daga nan ka je ka ci ka da tsinki. Da gaske za ku bani gida kuma ku ban mota kuma ku ban miliyan nawa ce? Baba, kuɗin ka miliyan 50 kuma yanzu nan ma za mu je a bawa kuɗin ka. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Sumayya, amma kin gane ɗayan mutumin nan kuwa? Wanne daga ciki kenan? Wannan mai zubin inyamuran mana. Shi ne fa mutumin da muka haɗu da shi a shopping complex wanda muka zaci shi ya biya mana kuɗin kayan da muka siya. Na gane shi. Kaya shi ne. Bisi mu je. Mu bisi ina. Ai sun riga sun mana nisa ko mun bisu ba za mu gansu ba. To amma rika yi wai su waye wa'innan mutanen ne. Waye su? Waye sani ko waye shi? A ranka ya daɗe sa, I think lokaci yayi da ya kamata ka bayyana kanka. Yes, lokacin ɓoye-ɓoye ai ya wuce. Kada ki damu Hajara, a yanzu haka ina shirye-shiryen tafiya airport domin dawa Najeriya. Insha Allah za ku ganni ba da jimawa ba. Sannu da kokari. Na gode. Okay, sir. Thank you very much, sir. Na gode. Allah ya ja samanin raba gardama. Waye da baka zama? Balwayan! Balwayan! Dama an ce munafikinka na kindinka. Waye da bakar dama? Waye? Bai ga mun ba? Arji. Raba gardama. Waye da bakar dama? Duk inda ya shiga tun da zai ga number wayarsa ga kuma wayar ki a hannuna dole zai fito kowa ya shi wallahi. Munafuka, algunguma, kina nan shiru ko kallon ki ba ai ashe ke ce munafukar da ke hada rigima da matata wadda nake so a duniyar nan. Lokaci ya yi, Najeriya ta yi babban rashin gogaggen ɗan jarida. Najeriya ta yi rashin babban ɗan jarida wanda ya goge sosai a harkar aikin jarida a gida da wajen ƙasar nan. Peter Anahoro ya yi bankwana da duniya ne inda ya koma ga mahaliccinsa yana da shekara 88. Anahoro, wanda aka fi sani da Peter Pan, na daga cikin na farko-farko da suka assasa aikin jarida a ƙasar nan. Birnin London, gogaggen ɗan jarida kuma ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ake ji da su a fannin aikin jarida, Peter Anahoro ya koma ga mahaliccinsa. Jaridar Punch ta kawo rahoto cewa Anahoro, wanda aka fi sani da Peter Pan, ya mutu ne a birnin London na ƙasar Burtaniya a ranar Litinin yana da shekara 88 a duniya. Ina baƙin cikin sanar da mutuwar gogaggen ɗan jaridarmu Peter Anahoro, Peter Pan, yau a birnin London yana da shekara 88 a duniya, inda ya ce masa "Rest in Peace", wanda aka fi sani da sunan Peter Pan saboda rubutun
sharhin da yake yi a mujallar New Africa da sunan ya zama babban ɗan jarida daga nahiyar Afirka wanda aka fi sani a duniya. An haife shi a ranar 21 ga watan Januwarin 1935. Enhore ya kasance ɗan jarida ne, mawallafin, ɗan kasuwa, sannan mai buga littattafai, cewar rahoton. Enhore yana daga cikin waɗanda suka assasa harkar watsa labarai a Najeriya, inda ya zama editan Daily Times yana da ƙananan shekaru. Marigayin ya yi karatu a makarantar gwamnatin tarayya ta Ughelli cikin jihar Delta ta yanzu, sannan ya yi zamani tare da farfesan turanci na farko a nahiyar Afirka, wato J.P. Clark. Lokaci yayi, Najeriya ta yi babban rashin gogaggen ɗan jarida. Najeriya ta yi rashin babban ɗan jarida wanda ya goge sosai a harkar aikin jarida a gida da wajen ƙasar nan. Peter Anahora ya yi bankwana da duniya ne, inda ya koma ga mahaliccinsa yana da shekara 88. Anahora, wanda aka fi sani da Peter Pan, na daga cikin na farko da suka assasa aikin jarida a ƙasar nan. Birnin London, gogaggen ɗan jarida kuma ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ake ji da su a fannin aikin jarida, Peter Enhoro ya koma ga mahaliccinsa. Jaridar Punch ta kawo rahoto cewa Enhoro, wanda aka fi sani da Peter Pan, ya mutu ne a birnin London na ƙasar Burtaniya a ranar Litinin, yana da shekara 88 a duniya. Ina baƙin cikin sanar da mutuwar gogaggen ɗan jaridar mu Peter Enhoro, Peter Pan, yau a birnin London yana da shekara 88 a duniya, inda ya ce masa rest in peace, wanda aka fi sani da sunan Peter Pan saboda rubutun sharhin da yake yi a mujallar New Africa da sunan ya zama babban ɗan jarida daga nahiyar Afirka wanda aka fi sani a duniya. An haife shi a ranar 21 ga watan Januwarin 1935. Enhore ya kasance ɗan jarida ne, mawallafin, ɗan kasuwa, sannan mai buga littattafai, cewar rahoton. Enhore yana daga cikin waɗanda suka assasa harkar watsa labarai a Najeriya, inda ya zama editan Daily Times yana da ƙananan shekaru. Marigayin ya yi karatu a makarantar gwamnatin tarayya ta Ughelli cikin jihar Delta ta yanzu, sannan ya yi zamani tare da farfesan turanci na farko a nahiyar Afirka, wato J.P. Clark. Lokaci yayi, Najeriya ta yi babban rashin gogaggen ɗan jarida. Najeriya ta yi rashin babban ɗan jarida wanda ya goge sosai a harkar aikin jarida a gida da wajen ƙasar nan. Peter Anahora ya yi bankwana da duniya ne, inda ya koma ga mahaliccinsa yana da shekara 88. Anahora, wanda aka fi sani da Peter Pan, na daga cikin na farko da suka assasa aikin jarida a ƙasar nan. Birnin London, gogaggen ɗan jarida kuma ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ake ji da su a fannin aikin jarida, Peter Enhoro ya koma ga mahaliccinsa. Jaridar Punch ta kawo rahoto cewa Enhoro, wanda aka fi sani da Peter Pan, ya mutu ne a birnin London